kullum sai na yi miki bayanin ba nan ake fakin ba ga gurin da aka tana da can ake yin fakin. Kullum kika zo sai kin sa na aiki. Ke kin fi kowa ne a makarantar. Kada Allah malam ka magana ne. Saurara mun da Allah. Wa ya ce miki bana gani? Ina gani kuma ina sana na yi haka idan kuma da abin da zaki yi ki yi magani. Haba Maryam, sai ka ce ba kya gani? Kai shine dan wulakanci. Ka aiko Hassana da sakon zaki ka gaya mana to ta gaya mana zaki mun gode. Ka ga abin da nake faɗa maka ko? Wannan shi aka ga mun soyayya take. Me haka? Da ina yaro, mamata ta sha gaya min cewa duk faɗan da baka da nasara a cikinsa to ka bar shi ya fi sauƙi domin ko da ka yi shi ƙwarin gwiwa kama guduwa zai yi. Faruk, ni ga lokacin da ina yaro kakana ya sha faɗa min cewa duk faɗan da baka da nasara a kansa abin da ya fi sauƙi shine ka haƙura don ko da ka ci gaba da yin sa faɗuwa ce. Abin da kakan ka ya manta bai gaya maka ba shine zaki ko da bacci yake baya rasa kan gwiwa. To bismillah, ga fili ga mai doki. Zan koyi su kuwa yadda nake so. Ai ko dan ubansa doki zai faɗo da kai ya tattake ka iya sa ransa. To mu zuba mu gani.